masu kallon mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga dan bana an take tsakanin bagon sanun kurna da shi da autancin da daga bangaren kura mata. Wato wannan wanda kuke kallo mai jawula shine bagon sanun kurna, wannan mai bakin wando shine autancin do daga bangaren kura mata. Wato kowa dai gwani ne a wannan fili, ga sunan an take wannan dambe kamar yadda kuke gani. kadan nan an dawo kamar yadda kuke gani, wato mai bakin wando shine autan tindo daga bangaren guramada, bakon sanin kurna shine daga bangaren arewa. Kadan nan ana yi kada kuma ta mai wannan rikodin shine Musbahu Kano naku a wannan fili na Ado Bayar Square, kamar yadda kuke ganin wannan dambe. Kadan nan ana yi wato mai wannan rikodin shine Musbahu Kano naku a wannan fili. Kadan nan ana yi a dinga ba mu haɗin kai ana saurarawa. Wannan damban an haɗa wani damban gashi ana yi kuma an taso su fili ya jabe bayan da za a yi 'yan kallo su ga mai ake tsakiya. Dole sai an yi ɗaya bayan ɗaya ai a ba a wurin cikin ita. Ga damban tsakanin garkuwar tindo ta hagon sanin kurna. Bayan wannan damba dan Aisha gwamba ta yi saka autan dan bunza ku daura hannunku. Dan Aisha gwamba ta yi saka autan dan bunza ku daura hannunku. Damba na uku Ebola Shamsu dan zaki. Damba na uku Ebola Shamsu dan zaki. Jama'a yau ake ajo na mahagon sani mai maciji. Na ƙin faɗa kuma da matawayi kai jama'a na hulo na kota garkuwa cindo a koma fili ba a tsarin kurna wallahi ya tafi. ba hago ya yi nasara ya buge garkuwar cindo a wannan fili. Kadan bana tsakanin autan dan bunza da shi da Ali shagon bata isarka, kamar yadda kuke gani. Wani bawan Allah ya ce ga naira 5,000 in za ka yi damba da Ebola in wa za ka iya yawa. To kuna ji su fata suka ce wa zai ba faratawa kun ce ba zai ba mutum da ƙarfinsa da sa'arsa ya kuma ce da yadda Aisha da rukuni Ebola ya gudu. To yau kuma ba da rana kuma Ebola ba da ya ce wani aikin da ya kashe yawon zuciya kuma ba ka iya kashe gudu kowa a rawar awa. Kadan bana an take autan dan musa shine daga bangaren arewa, Ali shagon bata isarka shine mai jaddan mara daga bangaren kudu. Yusuf a taimaka mana za mu shiga aji. Za mu shiga aikin aji Yusuf. To, kai su wannan da babban wannan babban damba ne. In an gama wannan likin ba haka sani mai mace. Kara ana hukuri ajo. Ka saurara marokin koyo. Allah ya ne dan Ali marokin koyo ka saurara mai
jawabin yawa Ali shagon mata yi saka hautan dan mata na nesa zaburo kai kallo ga dabban na ana ɗauki ba daɗi sannan ɗan Zainabu baban Zainabu uban Buhari baban Maryam na gode baban Ali ɗan karami ba hagon sani mai maciji in an gama wannan likin a al'adar ajo ta jihar Kano akan kewaya a gaida jama'a saboda haka an gama kai wani bakaci la haulo la quwwata na nesa zaburo kai kallo ɗani shagon mata yi saka ba hagon sani mai maciji ka tashi ka kewaya cikin jama'a ba hagon sani mai maciji ka tashi tsaye to ka kewaya kan daga kudu ka shiga zuwa arewa ba in zuwa rakasa ganin wannan an dawo Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Garin bana za a take tsakanin shagon lawalin Gusau da shi da Bakure a wannan dambe garin bana an take. Har ya bige shi gashi nan a wannan dambe. An dawo shi ma kamar yadda kuke gani ganin mana tsakanin dan gurmada da shi da ba'ari ganin mana shi ma ya kama duka kai da kai da gaba kai dan ganin mana ana yi na wannan da maza alamu ga yaro nan ya ƙara dawowa dambe kamar yadda kuke gani shine wannan gaban lawalin Gusau shine wanda ya kisa yanzu amma ga shi nan ya kuma dawowa ya kuma kama wani damban kamar yadda shikenan an yi
a dambana tsakanin Oren Kende da dogon dan Jamilu. Wani barka da wuni kawo hana wani shawo a lalle yara hana na ga alhaji dallami na kalala duniya horo mutum alhaji dallami na ga hoto yana mana komai Bada waka da mafan saka Mata shi yake so abu ya ba da fansa ba a karba ba Allah ba sani ba sabo ba sani ba sabo Ga da mana tsakanin ɗan Sumaila da shi da wannan gurmada a wannan fili ga makala a sunana gaskiya duk da dai bana nan yana harkokin harkar yalo dan wudin kuma yanzu ma zan koma yanzu abin da nake so da dan dambe shagon amadi duk dan dambe da ya raba dambe wallahi ba shi da kudin abinci duk dan dambe da ya raba mun dambe wallahi ya ce to wallahi ba ya kudin abinci duk dan dambe da ya raba mun dambe wallahi ba ya kudin abinci shi kenan dambe ya kare babu yawa wanda a jara mana da wuri sai mu ci fadi ha ha ya wanda kai